ba za mu daina ba. Tare gashi Adamu yan baira duk wasifa ba za mu daina ba. Tare gashi Adamu yan baira duk wasifa ba za mu daina ba. Rabu kai na sa baiti na taimaka mini ka gyara murya na wani baiti zan wa masoya na in har sun ji ba za su waiga ba za su waiga ba. Kada gashi ya dafa yan kwaila duk wasifa ba za mu daina ba. Shehu Tijjani jarumi ne kai baya barhama gare ni babu ya kai ga harajini ka jani sai na kai wa da huna ba za na canza ba ba za na canza ba. Muna ɗariƙar sufaye kuma a cikin da nake da ƙawaye mun ƙaryata du masu alaye ba mu ba wasu yan nanaye wannan dai shine kai waye. Kada gashi ya dafa yan kwai da duk wasifa ba za mu daina ba. Kaga annabi yana da gashinsa, Shehu Tijjani na da gashinsa, bayan Barhama yana da gashinsa, to akan me ba za na tarawa ba za na tarawa. Ɗayan uwana a dinga tarawa amma kuma a dinga gyarawa in ya ɓaci sai mu dinga wankewa ni haraji ba za na aske ba ba za na aske ba. Kada gashi ya dafa yan kwai da duk wasifa ba za mu daina ba. Washe muna da gurin zama la ilaha illallah an gama kan kaɗai ka iya mana barhama tare gashi ba mu fara ba ma kuma in an ja mu yi gardama. Annabi na tuba ya abana na dan Allah kada a duba aikina dan na san ina da aibuna na tuba to ba za na sake ba ba za na sake ba. Kada gashi ya dafa yan kwai da duk wasifa ba za mu daina ba. Kai mai zagi je kada zagin ka mai suka ka dinga sukar ka mai raddi ka yi ta raddin ka faila muke ba za mu canza ba mu ba za mu canza ba. Wajibi na ne son ka son dune kin ka sewa ne jahili ar ne tambaɗaɗɗe ne yau kai ɗaya ne me rabo kai ne me kashewa ne raya rai kai ne ko ƙarya ne. Kada gashi ya dafa yan kwai da duk wasifa ba za mu daina ba. Mai lanar kafi na Allah ne istighfari muna salati ne zikirin juma'a mu dora ne ko a lahira ba za mu koka ba ni dai ba za na